My name is Woman. Dan ta go sama ka san ba zan yi su kai ba ya na mai iye nera 20 nera 10 nera 20 nera 10 wannan kwa neu ne san kankara ne iye san kankara ne me kace san kankara ne nace wannan naman neu ne nace san kankara ne me kai kace na yi na yau ne eh to san kankara ne saboda na ga ma haka shine zaka ce mun san kankanka ne saboda ka ce na je ne ka san ni waye kai waye kana zo nuna mani waye eh hmm eh iya eh na eh me kace eh ta ka zama na abu eh ta ba kaje na mamba ba biya ba saboda ne kudin na ba baka sani ofis ba ne ko baka sani ba to ina son ga wanda ya tsaya ba Allah ne ya tsaya mu ni na tsaya ku to je ka ba ka biya wuki na zai wuya kaje na ci sa an kakan to Allah ya yi ya eh yalo a kuma eka da Allah sa sadan isi yaku ina kusa da yaki uban wallahi tallahi to ni abin da yasa ni ofisa ne bana son taba yara amma ga dai an cika hanka kai mala kunya wai na ce wai wannan namun ne ne kwa a san kakan su ne san uwa ka ne